Kallicin wajen sarki. Wai, wajen sarki. Tun da uwata ta haife ni ban taɓa ganin harara irin wannan da za ta sa zuciyata ta buga ba. Halima kenan ai ba hararar ba ce, wacce ta yi hararar ce tashin hankali. Shi kaɗai ya isa sa zuciyar mutum ya buga. Wancan kamar nan aka aiko ta. To, Allah ya rufa mana asiri. Lalle Binta akwai matsala bisa ga dukkan alamun kina da kishiya a gidan sarki. Haba Halima, ni kuma wane ne kishi da 'yar sarki wane ubana? Tabbe. Ga shi nan dai. Su hararan mu take. To jama'a a yanzu zamu gayyaci mai gayya mai aiki wacce tara mu a wannan gurin wato kirjin biki. Gimbiya Fa'iza Muhammad Bello domin ta zo ta yi dukkan wanda suka halarci wannan guri. Taimako lale taimako barka da zuwa na musamman. Nagode. Gimbiya Fa'iza a yanzu dukkan idanuwa take wannan gurin ke suke so su gani. Gimbiya bismillah. Ranke daɗe bismillah. Assalamu alaikum. Da farko dai zan fara gode muku mutanen wajen nan da kuka halarci gurin nan kuma kuka aje duk wani abubuwa naku kuka halarci wannan guri. Ba shakka mun tare ne a wannan waje domin mu taya yayana Prince Bello murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Waye gayyace ku? Na? Nace waye gayyace ku? Mun zo ne dalilin Yarima Bello. Tambayar tana nuna waye ya gayyace ku, shi ya gayyace ku ko kuma ita wacce ta tara taron ne ta gayyace ku? Ba kuwa. Da wacce ta tara jama'a kuma ta hada taron ta ce ba ta bukata. Ta ce ba ta bukatan gayyaso din. Ku tashi ku fita. Halima, tashi mu tafi kinji. To ai shi wanda aka yi taron da shi ya gayyace mu. Ku tashi ku fita. Ba a bukatan ku. Tun kafin a dau mataki akan ku. Yayana mutum ne mai matukar muhimmanci a wajena. Tun ina karama, na taso ne da kulawarsa. Baya so ya ji kukana. Ba ma ni kadai ba. Yayana yana kulawa da kyautatawa dukkan ƴan uwansa da sauran jama'ar gari. Prince Bello ya kai mutumin da ya kamata a yi alfahari da shi. Halima, tashi mu tafi. Intu ba za mu tafi ba, har sai ya zo da kanshi ya kore mu. To tun shikenan tun da ke ba kin ga tafiya. Kin yi daidai. Ke ce mara kunya ko? To wallahi a daren yau zaki gane bambancin turaka da zaure. Bintu, na, ya mu tafi tare. To. Kai. Just get. Kun juya kan. Har kun juya. To. Just get out. Bai Allah ina bakin matan da na kawo nan. Sun fita. Sun fita? Me ya faru suka fita? Wallahi sani. Zan iya komai akan yayan nan nawa, har ma abin da shi zai dauka ba daidai bane. Shekara guda idan ta ƙaru a cikin rayuwarsa,
Ya kamata a ce mun taru mun yi murna kamar haka. Saboda ɗimbin alkhairan da na tabbata ya shuka a cikin wannan garin. Dan Prince Bello yana ɗaukan duniya tamkar gonarsa, ko ina zai iya zuwa ya shuka alkhairi. Daga cikin 'yan uwanmu duka gabaki ɗaya ina tunanin ni kaɗai na fi kowa ji da shi. Na yi amfani ne da wannan ranar ta yau da kuma wannan taron domin na sake fahimtar da shi hakan. A wannan lokacin da nake tsaye a gabanku, ina tsammanin da ni da wannan taron da kuma wannan ranar dukanmu ba mu cimma manufa ba.